Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A darasin mu ne zan nuna mana yadda za ka yi maganin abokinka ko kuma dai dukkan wani wanda yake takura maka a shafinka na Facebook. Sau da yawa za ka kalla mutum yana yin rubutu ko kuma yana takura maka ko yana tura waɗansu hotuna na batsa ko kuma dai wani abu wanda kai baka ra'ayin wannan abu a Facebook. To insha Allah da ka kalla wannan bidiyon za ka kawo ƙarshen wannan matsalolin da wato ainihin mutane suke yi wajen damunka a Facebook. Amma kafin nan idan wannan shine zuwan ka na farko akan wannan channel ta mu albarka, kai kokari ka danna mana alamar subscribe sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki. Abu na farko da za ka yi yanzu shine sai ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka, misali kamar haka. Bayan ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka ya kama wannan fuskan kamar haka, sai ka zo nan wajen waɗannan madannan guda uku a sama, sai ka taɓa su waɗannan madannan guda uku. Bayan ka taɓa su kamar haka zai kama wannan fuska. Bayan ya kama wannan fuskan sai ka zo nan ka taɓa wajen wato ainihin kan wato ainihin profile naka. Kowa dai ya san yadda wato ainihin wajen yake. Bayan ka taɓa kamar haka zai kama wannan fuskan, sai ka jawo ƙasa a hankali. Bayan ka jawo ƙasa a hankali zai kawo ka wajen wannan ainihin inda yawan friend naka suke. Yanzu misali ka kalla wannan sune adadin yawan friend ɗin da nake da su a sunan wayannan 4,888 ɗin nan. Bayan ya kawo maka wannan wajen sai ka taɓa wajen kan ainihin inda yawan friend ɗin naka suke kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka ainihin yawan friend naka da suke wato ainihin cikin Facebook naka kamar haka. Yanzu misali a ce wannan shine wanda yake takura maka, wannan Bala ɗinnan shine yake takura maka wato ainihin shine wanda yake takura maka a wato ainihin Facebook naka, wannan kenan. Ku ɗan yi haƙuri. Yanzu misali a ce wannan Bala ɗinnan shine wanda yake takura maka a Facebook naka, wannan kenan. Gashi shine wanda yake takura maka a Facebook, ko yana yin wani abu wanda bai dace ba, ko yana yin waɗansu rubuce-rubuce wanda kai baka jin daɗin su, ko kuma yana ɗora hoto na batsa, ko kuma yana yin post wanda kai kwata-kwata baka jin daɗin wannan abun da yake ba. To yanzu ya za a yi kai maganin shi ta yadda za ka wato ainihin magance wannan matsalar da yake ta damun ka. Abu na farko da za ka zo kai anan shine sai ka zo nan wajen waɗannan madannan guda uku, ga su nan waɗannan madannan guda uku. Sai ka zo bayan ka zo kan santan wato ainihin madannan guda uku sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka wannan zaɓukan guda huɗu. Sai ka zo ne inda aka rubuta blog Bala ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka wannan fuskan. Zai kawo maka wannan fuskan kamar haka, sai ka zo ne inda aka rubuta blog ɗin nan wajen kenan, inda aka taɓa blog. Gashi nan blog, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi kamar haka, to yanzu already ka riga ka yi maganin shi ta yadda ka yi blocking ta yadda babu yadda za a yi ka sake ganin sa a cikin friend naka, kuma babu yadda za a yi wani rubutu posting ko kuma wani hoto, babu wani abu dai wanda ya shafe shi wanda zai yi ko ya tura maka sako. Yanzu babu kai babu shi, ta yadda ko da a ce ya tura wani abu na batsa ba za ka sake ka kalla wannan abun ɗin da ya tura ba. Already yanzu ka riga ka yi maganin shi ta yadda babu wani abu wanda zai tura ka kalla. In yayi posting ba za ka gani ba, sannan kuma ko da a ce sacin nashi ka yi, ko da a ce ya yi sacin naka shi ma ba zai iya ya ganka ba. To ta haka ne ake yi a yi maganin wato ainihin mutum idan yana damun ka a Facebook. Ka yi wato ainihin ya bar abin da yake yaƙi bari. Da ka haka insha Allah ka kawo ƙarshen wannan matsalar. To yanzu misali a ce kana so ka dawar da shi, ya za mu yi? Abu na farko da za ka yi anan shi ne sai ka ƙara koma ka taɓa waɗannan madannan guda uku kamar yadda muka yi. Bayan ya kama wannan fuskan kamar haka sai ka zo nan ka taɓa ainihin kan inda wato ainihin wannan sunanka na profile naka yake kamar haka, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka jawo ƙasa a hankali misali bayan ka jawo sai ka zo waɗannan madannan guda uku sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zo ka jawo ƙasa a hankali kamar, sai ka zo ne inda aka rubuta setting. Bayan ka zo inda aka rubuta setting nan sai ka jawo ƙasa a hankali, sai ka zo nan inda aka rubuta setting again, sai ka sake taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka sai ka jawo ƙasa a hankali, sai ka zo nan inda aka rubuta blog ɗin nan. Gashi nan bari na nuna mana shi nan inda aka rubuta blog, sai ka taɓa wannan wajen ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka to yanzu kun kalla gashi nan inda muka yi Bala ɗin nan kun kalla. Yannan dukkan wayanda wato ainihin ka
yi blocking nasu ne ta yadda babu wani wanda ya tura ma saƙo a cikinsu. To yanzu misali ya za a yi idan muna so mu dawo da shi wannan wanda muka yi blocking nashi, wannan kenan, ya za mu kenan. Abin da za ka yi anan shine sai ka zo nan ka taɓa wajen inda aka rubuta unblock ɗin nan, gashi nan kenan, sai ka taɓa kamar haka. Misali bayan ka taɓa kamar haka za su kawo ma wannan rubutun. Yanzu already da zaran ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta unblock ɗin nan, ka riga ka dawo da shi kenan, ta yadda za ku iya ku yi hira da shi, amma ba wai da zarar ka yi unblock nashi kenan zai sake dawowa ba. Dole sai idan ya sake, yanzu misali kun kalla already na riga na cire shi a cikin block list nawa, ta yadda zai iya tura min friend request har ma mu ci gaba da hira. To ta haka ne ake bi a yi wato ainihin maganin mutum idan ya dame ka a wato ainihin Facebook da rubuce-rubuce ko kuma da sa wa'insu abu wanda wannan abun ɗin baya ma daɗi. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda ne kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel ta mai albarka, ka kokari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki.